Nuwaira da Nura mun zama tamkar 'yan uwa. Ƙaunar kya zuciyata ba ta misaltuwa. Nuwaira da Nura mun zama tamkar 'yan uwa. To ai wannan abu ne mai sauki. Su dai waɗannan waƙoƙin nawa za ku iya samun su ne akan YouTube channel ɗina mai suna Nura PA. Rayuwa da ni lokaci guda masoyi, so a zahiri kai nake so a zuciya. Soyayya kiban zaki zan adana daban. Abadi na so sunan ka zan sa a farko. Murmushi na fuska naki ya fita ai daban. Koki na fishi ma kyawu kike karawa daban. A yanzu haka waɗannan waƙoƙin na riga da na yi releasing nasu akan YouTube channel ɗina mai suna Nura PA. Mu dai abin da muke so da ku shine idan kun ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, ku tabbata kun danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye nan gaba idan mun saki. To ni dai abin da zan ce da masoyana shine ina matuƙar miƙa godiya da jinjina da irin nuna min ƙauna da suke yi wajen ziyartar fejikana na social media, musamman YouTube channel, inda suke zuwa saurari waƙoƙina da sauransu da haka. Kuma sannan ina ganin comment na ma'ana ina ganin saƙo na nuna jinjina ga ayyukana, ma'ana ayyukana suna burge su. To ni ma a gaskiya masoyana kuna matuƙar burge ni, sannan kuma ina alfahari da ku. Sannan kuma ina so ku sani duk wani abu da muke yi muna yi ne domin mu faranta muku rai, domin ku ne 'yan kallon mu. Idan ba ku mu ma ba mu, wannan shi ne.